Hassan, da alamun baka cikin farin ciki yau, wai menene matsalar? Gaskiya ne Malam Hassan, kullum babu farin ciki tsakanina da iyalina, sannan kuma yarana kullum cikin faɗa da juna suke. Ya za a yi na yi farin ciki alhalin dukkanin waɗannan abubuwan na faruwa da ni? Dukkanin abubuwan nan na faruwa ne sakamakon sharrukan shaiɗan. Dukkanin lokacin da shaiɗan ya kasance yana cikin gida, to wannan gida babu shi ba zaman lafiya. Malam Hassan, dan Allah ka taimaka ka faɗa min abin da zan yi domin na magance wannan matsala. To shikenan, domin magance wannan matsala, kullum kai ta karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma'ana Allah ina neman tsaronka daga sharrin shaiɗan la'ananne. Na biyu shine sauraro da kuma raira azan, wato kiran sallah. Yin hakan kowane lokaci yana koran shaiɗan. Abu na uku shine yawaita zikirin Allah da kuma salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma karatun Alƙur'ani mai tsarki. Suna taimakawa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iqra'ul Qur'ana fi buyutikum fa inna baytal ladzi la yaqra'u fihi al-Qur'an yaqillu khayrahu wa yaksiru sharrahu wa yadiqu ala ahli." Ma'ana, ku yi ta yawaita karanta Alƙur'ani a cikin gidajenku, domin gidajen da ba a karatun Alƙur'ani a cikinsu, alkhairansu na raguwa, sharrinta na ƙaruwa, sannan kuma iyalan gidan za su ta kasancewa cikin kunci. Na gode da wannan shawara da ka bani ɗan uwa. Da yardan Allah zan yi ta yin duk yadda ka shawarce ni. Allah ya saka maka da alkhairi, masha Allah. Allah ya saka maka da alkhairi. Assalamu alaikum. In kai sharing wannan addu'a zuwa ga 'yan uwa, Allah zai baka ladan da suka samu a duk sanda suka karanta ba tare da an taɓa komai daga ladan su ba. Hassan.